Mai sana'a na ji an ce kai ne kake hana a yi mun subscribing. Ni inna lillahi wa inna ilaihi raji. Okay, kana so ka ce ba kai bane kenan? Ni Najeriya ko kwana biyu ban yi da zuwa ba. Bosho subscribers dina sun kai 400. Ina farin ciki da yanda ka kai wannan matsayi. Hadiza Gabon, kin mun subscribing kuwa? Nawa kake da bukata? Kaman tuki a kwana daya. A ɗakin da ta marka. Ali Nuhu subscribing guda nawa kaman? Amma ka tura wa abokaninka? Sai dai yana. Kenan idan na sa bidiyo a YouTube su kake sa suna dubawa? Ni da kaina nake duba. Yawa to amma Kar abin yayi yawa. me yasa? Zamani ya lalace. Okay, na gane. Abba Al-Mustapha, ka mun subscribing kuwa? Please leave me alone. Ke kuma daga ina haka? Ni sabuwar ɗaliba ce cewa aka yi zo na. Halar da Allah zan babbar mai muke hannu a. Habar Allah. Wani hukunci za a yi wa wanda ya kalli bidiyo na bai mun subscribing ba? Hukuncin kisa ta hanyar rataya. Habar Allah. Sadiq Sani Sadiq, za ku zartar da wannan hukuncin kuwa? Babu uban da ya isa ya hana.